faru ne zaka zo nan zauna kai ta kuka wallahi bari aboki na rashi a kai mu wallahi rashi a kai mu rashi a kai mu waye ne ya mun wallahi tun ina dan karami kakata ta ban mu wani dan tsako na kai shi asibiti ciwon ciki na kai suka ce an mai operation an mai operation din kuma sun zo ya mutu dan tsako shine kake wannan kuka da muka taso kuma gwanga ya wai ya zo ne yana ta kuka wai saboda dan tsako ya mutu dan tsako ya mutu ku ta mutuwa wasa ce